Jama'a, na samo muku asalin labarin abin da ya sa 'yan Cote d'Ivoire ba sa son Abdurrahman Chani, musamman 'yan ƙasar mu ta Nijar. Wannan asalin labari ne na gaske, ka dakata ka saurara, kuma ko kai in ka saurari wannan labarin dole ka musu uzuri da yarda Allah. Abin da ya sa dole ka musu uzuri, ka gane 'yan Cote d'Ivoire wanda suke Abidjan fa ba haka ɗan bane ba. Mutane ne wajen sun yi miliyan 3, ba har 3,000 ba, miliyan 3 ba. Kun gane? Amma cikin mutanen nan dukansu gaba ɗaya 'yan kasuwa ne, kuma cikin su aka kasa su 100, gomiya tara da tara dukansu adarawa ne. Ina so in gaya muku wannan wanda ya kira ni ma mana wannan bayanin ma'adari ne. Ya ce mana Abdullahi, abin da ya sa Cote d'Ivoire ka ga masoya Abdurrahman Chani ba su da yawa, akwai dalili guda ɗaya. Lokacin da kayan a yi juyin mulki dukansu 'yan Cote d'Ivoire ai kasu 'yan kasuwa ne, kasuwanci suke, kuma duk ƙaryar Cote d'Ivoire gaba ɗaya da 'yan Nijar ne take shi. Wannan shi ne gaskiya. Ya ce kayan a yi juyin mulki abin da ake auna musu su gidan doyon jika 100, yanzu abin da ake auna shi jika 50. Ka gane? Kuma Alasan Ouattara ya nuna cewa bai jinin, bai kisan gwamnatin nan, bai ƙaunar gwamnatin nan. Ta ya za a yi 'yan Nijar su goya ma wani Abdurrahman Chani baya? Bai yiwuwa. Na musu uzuri ta wannan fannin. Ya ce wallahi Abdullahi wannan irin wannan abubuwan su ne, kuma ko da kuɗi Alasan yake so Ouattara, babu wurin da zai je ya same su, ko wurin 'yan ƙasa ba zai je ya same su ba, illa wurin 'yan ƙasar Nijar. Wannan kuma na yarda gaskiya ne. Sannan ya ce kuma dama ƙasar nan raɓa ne muke. Idan muka ce muna son wannan gwamnati, idan suka ce suna son wannan gwamnatin dukansu 100%, ya kake ga za a yi? Ai za a iya samun matsala. Sai na ce gaskiya ne, mun kira ni mun yi zance sosai da shi. Ya ce malam da kake gani, wallahi cikin masu kuɗaɗe guda 5 wanda suke Nijar, in suka dawo daga Abidjan, in suka dawo suka gina kasuwancinsu a Nijar, na rantse da Allah, ya ce sai sun gina Nijar gaba ɗaya, sai an yi sabuwar Nijar ka takau. Na rantse da Allah, na imani da bayanin shi. Ya ce to amma matsalar shi ne Abdullahi, in aka zo da abin da ka sayo, wani abin duwan sai ta tare ka, ta kwace maka shi, kuɗin da zai ta tsara maka ya yi yawa. Ya ce mini shi mutumin gidan Iddar ne, amma Cote d'Ivoire yake. Ya ce mini Abdullahi, na taɓa tahowa daga Kwanni, fanka wannan tashar iska guda 2 na so, amma wallahi sai da aka mata duwa. Ya al'umma, ya za a yi za ku kashe mana ƙasa da amshe-amshen kuɗin banza? Me yasa haka? Dan Allah dan Annabi mu gyara al'amarin nan, mu kira masu kuɗaɗe na wata ƙasa su zo ƙasar mu su gina mana ƙasa. 'Yan ƙasar mu suna da arziki, amma duk sun gudu sun yi hijira sun bar ƙasar saboda rashin daɗin kasuwanci, saboda ƙasai ba ta iya ta saki ka. Allah sauƙi, Allah kiyaye. Wallahi yau zan faɗi muku dalilin da yasa mafi yawa 'yan Najeriya wasu daga ciki suke zagin Baba Chani. Ina so ku min share ɗin bidiyon nan, kuma ku min repost ɗin bidiyon nan, saboda yau ne zan gaya muku dalilin da yasa. Na yi bincika na gano mafi yawa dalilin da yasa suke zagin Baba Chani, suke kuma hasada, suke bakin ciki, shine dalilin yau ga zan faɗi muku. Dan Allah ku min share ɗin bidiyon nan, kuma repost ɗin bidiyon nan, sannan ku tura bidiyon nan domin sakon ya kewaya ko ina, domin in tabbatar muku da dalilin. Na farko dai, mu mafi yawa a Najeriya muna cikin azalman shugabanni, muna cikin zalunci, ana zaluntar mu. Yawa, Najeriya bai da yanci, to kuma yanzu kun samu yanci. An ga mafi yawa ku Nijar kun samu yanci, shugaban ku na dan tausaya muku, kuna samun sauki. Ku kusa ita sara mugun ciwo ce. To wasu daga cikin Najeriya su sun fasa a yi ɗakwance uwa kwance, sun fasa inda muke karɓata kuma ku karɓe ta. Sun ga ku Allah fi da ku, suna so kuma ku dawo cikin mu kamar yadda muke karɓata kuma ku karɓe ta. To wannan shi dalili, saboda haka wannan shi dalili, saboda haka mu ba hasada, mu muna muku fatan alkhairi. Yawa, Allah ya ci gaba da kawo zaman lafiya a ko ina a faɗin duniya inda musulmi suke. Wannan shine yawa.